Kai, bara an tashi dai in samu in gama gonan nan. Gashi matsala gona ta bakin labi, fulani sun dame ni da banna. Allah yau duk dan fulanin da na kama a unguwan nan sai ne mai shegen dukan tsiya, zan dinga buge fulani duk wanda na kama a gonan ne mun banna. Ba kuma bara an kama aikin nan dai kada in tsaya ta magana, abin ya zama sai a hankali. Ba dai a cewa ko. Kwarai. Kai, ya kai kake mun banna. Zo nan dan ubanka. Zo nan. Ba wannan hakuri dan ubanka, uban ba ce ka sako shanu su. Kai ba shege. Uban wa ce a zo a mu banna a guri nan. La ilaha illallah, wayewa Allah.